Ariwa Young Boys, you already know. Young Aziz is my name. You already know, I mean AJ. You already know, Daddy Boy. So, Aina Isa, Aina Isa, Aina Isa, Aina Isa, Aina Isa. Aina Isa, do. Aina Isa, boy, muje Isa, do. Aina Isa, dancer Isa. Ne magana basa Isa, kudi da aryo answer na Isa. Ina faro ni se na Isa, sina ganda ko faro na Isa. Aina Isa, batugi in buzu buzu, nobody music, nobody in a season. Every time in a reason, haters mung basa buzzing. Every time muna basa taking, muna basa taking. Every time muna basa taking, do. Ai ba yawa kuma gashi ba mu da yawa music din yana tsawa ki pun amma gawawa ba mu san abinci da yan wawa mun tawo tsayin adawa mun sa cikin tukun dawa you take you ta empower empower to aina isa aina isa aina isa aina isa aina isa aina isa to aina isa boy muje Eki aina isa daga nan har kofar na isa zan yi rafin saboda na isa makiyan mu muce musu Allah ya isa muce musu Allah ya isa babu dubara ya hita kun bar su a baya yan faya wai arbe mun fara ga karamin yaran nan namba 10 ai harkar rabba maloma mun zo enemies din dollars koma ai dollars koma yan faya wai arbe mun fara ga karamin yaran nan namba 10 harkar rabba ai ba maloma mun zo enemies din dollars koma ai dollars koma I don't know skoma. Aina Isa, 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 boy, muje Isa. Young Aziz, I'm the master. Kada open look chain ni rasta ne Isa. Kanjin kira, enemies I dole ku jira. Sakon ma ya Isa, daga nan har kofar na Isa. Young Aziz, bana tsoro gurin yaki ina da horo. Young Aziz, na daga tuta alwala zan yi banwa Abuja be gunta ce. Yo ka huta tutin sama ya desire music and engineering duk su nake representing. Are young boys daga tuta. Daga tuta yara ne mu ba ma mugunta alwala zan yi ban ruwa Abuja gowa ma yanzu ya huta an garo da ruka na isa dan na isa dan na isa dan na isa dan na isa gabas da yamma na isa kudu da arewa na isa Lagos da Bauchi na isa Kaduna da Kebbi min isa kai min isa to aina isa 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 boy muje mu isa.